tana da ban tsoro. Ga Allah umar mu lamarin babu na tsaro. Cikin fahimtawa ga a yanzu zan rero, ku da kunne ma'anar ta za ku sauraro. Malamin kirki bai zama cikin tsoro, tawada mai kyau dole ne a sakaro. Shi kwaɗan boko dole ne ya ɗau biro. Yan samari sana'a kar mu raina ta, mune muna kan mu kar mu je mu yo sata. Halak da daɗi sana'a tana da ribar ta, mu taimakawa abba da ummamin kyauta. Wata rana kai ma za ka fifita, kyautatawa bai sa uwa ta so ɗanta. Da ka yi shuka wata rana za ka girbe ta. Shi alkhairi in ka yi yana bunka, kyale haramin in ka ci da ka kuka. Domin hisabi din a duniya ake riska, kafin ka je makabarta ka da aikinka. Mu kama Allah kar da mu zo muna kuka, kar mu yo zalunci da cin amana duka. In ka samu maza taimaka wa duk naka. Rayuwar mata ni a yau nake kalla, wata yarinya ta huce muna sallah. Dai shigar banza ta huce tana ta bula, ko ina dai jama'a suna ta yin shela. Zuciya ta kunci har na kwalla, kin zama shaidaniya a barkalla. Ya kamata mata ku daina dama jiki, ku sa hijabi dogo kar ya matsa jiki. Ki kama kanki shi zai kare ki murki, shiga ta kirki ita ce sutura gunki. Zan yi aure sai na samu yar kirki, na samu mai suna kullum da bin maki. Saurayin kirki burin sayar kirki, na yi kuka na tausaya wa 'yan talla. Lokacin makaranta ka gansu gun talla, ba karatu kullum suna gurin talla. Abin ya neman ciwo a rayuwar talla. Ku iyaye ku kula da duka 'ya'yanku, ji da sha da tufafinsu duk yana kanku. Tarbiya da karatunsu duka nauyinku. Rike amanar addinin ka ne mafita, mu rike gaskiya duniya wajen bauta. Zuciyar mu ta wasasa ta da ya tsafta, mu rike 'yancin mu annabin mu ne gata. Yo salati adadin da babu lissafi, kun biyayye mai hasken da babu rufi. Jarumi mai ceton shugaban karfi, annabi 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 na annabi annabi ya rasu.